amma ba zan iya sawa, ba zan iya hanawa ba, kuma ba na cewa talaka ya ci gaba da zama ya sa ido a ci gaba da tsotsa jinin shi. Ba na cikin masu faɗin haka, kamar yadda ba na ganin cewa a fito titi a yi zanga-zanga da zai iya kaiwa zuwa ga kone-kone da kashe-kashe, ban ganin sa a matsayin mafita saboda aikace abin da ya faru. Inda ba zai kai zuwa ga haka ba, i'tisam ne kawai, za a zo a zauna a waje ɗaya ce sai an canza za mu tashi. Ba zanga-zanga ba, ba zanga-zanga ba. Idan aka ce gyaruwan Najeriya, talaka ya ji daɗi, a yi masa adalci, rayuwa ta kyau, fida ɗinsa rayuwa ta ce, rayuwa ta a ce sai an kwantar da ni an yanka, kuma shari'a ta yadda da haka, to na yadda in ba da rayuwa ta don Najeriya da al'umman Najeriya su sami rayuwa mai kyau. Wallahi, wallahi. Amma, na kasa gane yanda zan ga cewan zanga-zanga maslaha ce ga al'umman Najeriya a rayuwar da muke ciki, irin rayuwa ta yau. In na kalli abin da Rabi'ul Arabi ya haifar a ƙasashen Larabawa, da yanda ya zama dalilin shigan ƙasashe da yawa halin ƙaƙanikayi, ka kalli Libya, tana cikin ni'ima da zaman lafiya da sauransu, suka watsar, suka kama shugaban, suka kashe, ko a ce suka kai zuwa ga kashe shi, kuma har yau ba su ƙara samun zaman lafiya irin wanda suke ciki a baya ba. Ni ba na cikin masu ƙoƙarin kawo fatawar addini cewa a shari'ance ya halatta ko bai halatta. Ni masu yin ma da yake ban ma taɓa saurara ba, na kan ji an cewa malamai wai suna cewa bai halatta ba zanga-zanga, mamaki suke bani, domin a gani na ba su da alaka, ba su da alaka. Domin duk wanda zai ce zanga-zanga bai halatta ba, to ya kamata ya ce demokradiyyar ma bata halatta ba. Kuma kaman in ya ce haka, wato a kowane yanayi ba za a iya fita wa shugaba a ce an yi zanga-zanga ko ba a yadda a kowane yanayi. Idan haka ne, kamar duk su Shehu Usmanu dan Fodiyo laifi suka yi kenan, sun saba wa Allah ne abubuwan da suka yi. To ni ban ganewa wannan, ban gane wannan fatawar tasu da suke shigar da fatawan addini cikin abin da bai dace a shigar da fatawan addini cikin wannan abin ba. Ban fahimta don ban yi, kasan alhukumu aliyar shai'i far'un an tasawwurihi, ban yi tasawur din abin ba don ban gane ba, balle iya sanin matsayi akai. Amma a babin maslaha nake magana ne, a babin maslaha da tarjihi tsakanin mafsada da maslaha, wanda shi ya dace da mutumin da yake intisabi zuwa ga fiqh. Shin maslahan abin nan yafi ko mafsadan shi, amfanin shi yafi ko cutarsa, tare da lura da irin ƙasar da muke ciki, da irin ƙasar da muke ciki, da irin al'umma, da irin rashin indibat da al'umman mu take ciki, da rashin jagoranci, da rashin tsari. To sai ka ga cewa protest ba abin da zai haifar in ba a yi hankali ba sai lawlessness. Haka ake cewa ko, wato irin balle ma doka, karya doka. Idan aka shiga cikin karya doka, ɗan zaman lafiyan da muke ɗan ni'imtuwa da shi a wasu wurare, to wallahi shi ma zai iya shiga garari, zai iya shiga garari. Saboda haka babu mai hankali. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Ba a buɗe ƙofan fitina. Dan haka ni ba zan iya cewa zanga-zanga a wasu yanayi yakan zama mafita domin samun abin da ake so. Kwanan nan gashi mun gani mutanen Kenya sun yi, kuma ina zaton ya zama musu maslaha ko? Ina zato. Amma dai mun ga abin da ya faru a ƙasashen Larabawa, duk da al'umma ɗaya ne, yawancinsu addininsu ɗaya, amma da yawa daga ƙasashen abin da ya biyo bayan zanga-zangan ya fi muni akan abin da ake ciki kafin zanga-zanga. Ɗan adam irin wannan abubuwan suna cikin abin da ba da fatawa ake taujihinsa ba, ba da fatawa ake cewa ya halatta ko bai halatta ba, da gyara barna ake taujihinsa.
ni shawaran da zan baiwa hukuma, duk da kamar zanga-zangan kamar wasa ne, nan da kwana kaza tun wata ɗaya ake bada notice, ba a bada notice ɗin zanga-zanga na wata ɗaya. To amma duk da haka kamata ya yi hukuma ta sauri ta istidrak, an ɗan yi wasu abubuwa an fara, to amma ta ƙara da yawa, ta istidrak kafin wannan ɗaya ga watan menene matasan nan suke so ne. To bari a yi sauri a yi musu. Daga cikin abin da nake cewa an yi ɗin abin a gode ne, kamar yanzu misali autonomy na local government ɗin nan. Yana da amfani idan shugabannin local government ɗin ba su koma miyagun da suka taɓa kasancewa a baya. Mun san lokacin da kashiya a local government multimillionaire ne. Na taɓa samun wani DPM ake cewa? DPM yake gaya mun ya DPM, kuma wannan maganar ina faɗin maganar shekara 15 ne. Ya ce mun lokacin da ni da abin da nake faɗi wani ne ya faɗa mun, an matse ni ma zan iya cewa ga wanda ya faɗa. Yawwa. Ya ce mun lokacin da yake DPM duk wata zai iya kyautar miliyan ɗaya. Miliyan ɗayan a wancan lokacin ta kai dala 20 ko kusan haka. Ko aƙalla ka ce dala 10,000. Ta fi dala 10,000. Duk wata zai iya kyautan dala 10,000 saboda yana DPM. Haka ya faɗa mu. Da sata ya ce kuɗin in an kawo allocation ɗin zama suke yi da chairman da DPM da kashiya ne ko accountant ne ko menene da accountant, wasu dai ba su fi su 5 ba. Ya ce wallahi yanda ake raban goro haka muke raba allocation na local government. Wallahi wani ya faɗa min haka, wani DPM. Ka fahimce ni? To idan ba a koma wancan abin ba, to muna fatan wannan matakin ya zama alkhairi, saboda yalwa zai ƙara samuwa, amfani zai ƙara isa zuwa ga talaka, abubuwa na amfani. Wannan misali a ministry da aka ce an yi na kula da makiyaya da sauransu, shi ma alkhairi ne. Abin da aka ce an yi na ɗauke, me sunan shi? Tax ne ko? Tax na me ake kiran abin? Duty na kayan abinci, shi ma alkhairi na ɗan wani lokaci, da sauran makamantan waɗannan. To a yawaita su, in so samu mamma a karya shi, ba illa bane. Mu muke ta cewa a cire subsidy, amma mun gane wallahi kuskure muka yi. Barin subsidy ya fi a irin rayuwa ta miyagu da muke ciki irin Nigeria. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ni a shawaran da zan bayar hannu biyu ne. Ita hukuma tun da kuna da kwana 10 nan da lokacin da yaran nan ke ta cewa za su fito. Ku yi sauri ku yi masa abubuwan da za su ga kuna da niyya mai kyau. Yanzu ƙarin albashin nan yau wajen shekara ɗaya ana magana ɗaya. Haba jama'a. Menene wahalan nan da nan a ce an ƙara albashi minimum wage an gyara, ko da to ni dai waɗannan abubuwan suna sa ina ruɗewa. Ba wai kawai ka ce matalaka kar ka fita ko matasa kar ku fita, ba fa wanda zai sa matasan nan su fita ko ya hana su. Wahala ne ke fito da su. To don haka a rage musu wahalan. Ku kuma matasa dan Allah ku kalli wasu hanyoyi. Ni ban ganin cewa protest hanya ce mafi dacewa, don muna tsoron ta zama ƙofar fitina da ɗan fragile peace ɗin da muke ɗan takama da shi. Wallahi za a iya kowa ya rasa, za a iya shiga fitinan da kowa zai yi nadama. Allah ya kare mu. Kuma a zubar da jinin al'umma, a azabtar da su da sauransu, ba abin da kowa yake so bane. Saboda haka a gwamnati wajibinta ne a ɗan wannan kwanakin ta zo da policy, ba sai an shaƙe ta ba irin yadda aka shaƙe prime minister ne ko shugaban Kenya ne ya fito yana rawan jiki yana caccanza dokoki. To ko ku sauri ku caccanza da talaka zai sami sauki. Kamar yadda nace an fara, amma abin da aka yi ɗan kaɗan ne, a ƙara sosai. Kai kuma matashi kana da wasu hanyoyi na doka da za ka iya bi. Matasa da yawa kila ba san cewa za su iya dawo da 'yan majalisunsu ba, wakilansu ba, za su iya canza abubuwa da yawa. Abin da doka ta baka dama ka yi amfani da shi. Sannan kuma kana da shekara 2 zuwa 3 ka shirya wa gaba. Ni in ra'ayina ne, wannan shine ra'ayina.